ya ji ni, asuwa za ya dube ni. Komai ya faru dai ne na zamsilarsa, tilas ne na bayanan su. Dare ya kunsa inai waza ya ba amsa, da jin muryar kina kosa. Kin yi min sutura ta mai kyau, na baki zuma ina sanariya soyayya. Kin ka fara rama da ke ni zan yi tarayya, rashin ki ya sawa da jinya hawa sayewa. Ni dai sai da ke ji tausayina. Ƙorafin zuciyan zuwa zan faɗawa ya ji ni, so ya sanya ni damuwa wa zanewa bayani. Shi so da kauna ke manta wannan bai duba zamani, ya zana manta irin halaccin da kin kai mani. Ke duba Allah, ke duba manzo, ke tausaya mani, ke duba halin da zan shiga. Ke ga zamani na san da na sake yin hawaye, a kai na kintar wasu gawaye. Na san da cewa ne mai kilaifi, kai mantuwa nake, ke bani dama ke ban mugamai. Na sake rage giya ta so ta saka ni maye, na gode Allah kina raye. Kuskure na gane, ke da ke kwantar da hankali. Zuciya kin ciki zan je na shaidawa a hali, ke bani dama hawa masoya, ke bani dama. Ni dai sai da ke